yaldo, oh yaldo, zamani rabi ya kawo lokaci, wai ina riba har yau ban gano ba. Yin ta babu kyau sai saka yan rigima, kai da mutane har a rasa rai. Duniya mun makance, babba yaro yaldo, saƙwalungu. sa mu rasa shi fa. Ba komai za mu haɗe, let's go. Yaldo, oh yaldo, zamani rabi ya kawo lokaci, wai ina riba har yau ban gano ba. Yin ta babu kyau sai saka yan rigima, kai da mutane har a rasa rai. Duniya mun makance, babba yaro yaldo, saƙwalungu. Oh yaldo, zamani rabi ya kawo lokaci, wai ina riba. Wai ana nufi wasan nan ta ƙare? Don an isa ɗan butuli ne ni. Na ci wasa ko Wani irin wasa ta ƙare? Na ci ku wasa yanzu gashi ya ban nashi naka. Ba shi naka mana.
ba za a bayar ba, ka turo wanda zai ansan ma, ni ba zan bada ba. Ya wanda na turo ni zan zo in aiki kuɗi na da nuna. Kai za ka anso? To ina jiran ka, ina Jamaica, in ka isa ka zo Jamaica ka ansa, in ba a Jamaica ba ina rinka ta ka zo ka ansa kuɗin ka. Zan zo duk inda kake sai ka ban kuɗi na. Kai na ci wasa. Kana min shauto in ba zan tsinki harshen ka ba, kafiri nake. A wuce haka. Ba zan bada fa kuɗin fa kai abin nan ba. Baba da kake gani in ka bada kuɗin nan ma ni daga yau ma da kake gani daga ni sai kai ba wani alaka. Ba ya ci wani ku ba shi. Ya ci mana dole sai amma da kuɗin nan. Ya kamata ba zan bada. Baba ni na ma buta nan kawai yanda kuka yi sai kuɗin ne. ya kamata ka bashi kuɗin shi. Kai ka turo mu wanda zai ansan ma kuɗin, ba za a bada kuɗin ba. Ya dan jamana. Ka bashi kuɗin shi kawai. Na ci wasa ko ka bashi kuɗin shi. Ai ban buga ta. Ni zan baka kuɗi. A'a kai kale shi. Kai ba da kace turo da turo ba? Ba zan bada ba, na cinye ka. sai ka bada sai ka bada. Bayarwa ya zama dole. Na ci ka wasa sai ka bada. Duk inda kaje zaka je ka dawo. Zaka kawo da hannunka zaka zo ka Bari kawo. maura Jamaica, ina Jamaica ka turo min wanda zai ansa. Da kai na zan zo. Wallahi garin nan billahi lazi ana shanta billahi lazi wallahi lazi a jika. Ni zan gaya ma oga. A kai dan iskan gari ne ai. Wallahi alƙawarin kai dan iskan ne. To kai da ka hana An ga ma abin da aka bar ciyaman dinnan na yan bara. To kai da kawai kai da ka hana mu a yaushe da biyar da goma yaushe da biyar da goma za a hada trailer. To mu ba trailer za mu hada ba. Trailer na fa 56 fa. A cikin mu za mu sa. Trailer kuma mutakar kana tare ni billahi lazi ba da zai masalera goma ne da biyar. Alƙur'an in dai ba 1000 ko 500 ba. To ni ko dai ko kawai da tsabare nan wani ko mutane. dai ban mallaka trailer ba amma kai gashi sun kai 70. Kare nan wasu rena mana arena mana sana'a. Kawai shi kenan sai arena mu sai dan ɗaukar biyar goma da ba. Oga biyar goma ba zan ansa ba oga. Alƙur'an ba 500 ko 1000 ba. Ka ji ko? Wallahi ba za mu karɓa ba. To shi Ina ka bani na san muhimmanci sana'a na. Tsaya. Da haka dole ku bi doka. Tsaya. Ba zan kone da yunwa ba zan dinga kwana da yunwa ba. Wallahi na fi ka bakin rai. Wallahi ko nawa aka bani Qur'ani sai na ansa. Kai kana ji? Matakar kana cikin wannan kungiyar tamu. Amma ne na shugaban mabadata. Mu ga saka cewa kamar rashin kunyan dauka billahi lazi. To kai kakkare na mun ba hankali fa. To shikenan. Kakkare wallahi zan fi su dinka. Kai na fa ka iya bakin ka ba na ga alaman kana neman ka kawo mu reni fa. Kenan ba damuwa. Na fa kana fa kawo mu reni fa. Ai ina nan da kai oga. Kana kawo mu reni. Wallahi muna nan da kai. Wallahi muna nan da kai oga. Ba za a san biyar ko goma ba. Wallahi muna nan da kai oga. Ba zan taba wato ko a barin wayarin ku ne talakawan nan matsiyacin nan wanda irin ko me aka ba ku an za ku ko dai ko me za ka kira ni da shi sai dai ka kira ni mara kunya wallahi sai dai ka kwadarare an zan maganin ka wallahi sai dai ka kira ni yaro sadaka ne to oga Allah tsine mana na bi naira 10 da gudu mara kunya kawai oga naira kana ina kace naira 10 ma ba za ka ansa ba oga lalala da nawa lugud wallahi tallahi da nawa ligib to shikenan wallahi to me zamu ne naira 10 kaga dan buru ba an nan so ne wallahi dan ka dan me wannan wallahi yaro kaga sadaka ne kaga wallahi sa masu kawai wallahi na fi ka bakin rai oga naira bi din kwaka kana ina ne mara kunya wallahi na fi ka bakin rai oga wallahi kai mutane kusan 4 ko 15 sun zo sun baka sadaka ka kiyaye na riga maka to wallahi na fi ka bakin rai oga ka kiyaye na riga maka wallahi na fi ka bakin rai shikenan kai baka san muhimmancin sana'an ka ban ya san muhimmancin sana'a to ni ma ai na san muhimmancin sana'a na tirori na 76 kullun sai ka mun balas to ni ko ɗaya babu ba ne da shi amma kai ba tare ne ina mun bakin cikin naira 5 goma wallahi lazi baka isa ba wallahi baka isa ba naira 10 naira 5 ne za a muna nan da kai wata rana in ba sai na bisa ɗanka ba ko ba shege zamani kullum ana maka fada amma ba ka ji yaushe za ka girma yanzu wannan kayan da ka sa ba na mutanen kirki ba ne girma kake yi ba amma ji yadda kake karewa ba addu'a ko za a ci gaba da yi mana yau addu'a ba kullum ana yi ba kai ma sai ka ba da gudunmuwa an ce ka bar abu ka bari shine za ka zama cikakken mutum yanzu ko wurin koyon sana'an nan ka daina zuwa saboda Allah yau shi kake so ka zama mutum
Lafiya? Ba lafiya, wasu mutane ne suke tafiya. Me yake faruwa? Lafiya? Ne magani ne suna tafiya. Baki musu komai ba? Ban musu komai ba. Yaran su wane ne? Kaman ya ka san su wane ne? Magauta ne. Wato abokan to annatin ka kenan ko? To kaga abin ya wuce kanka har ya koma kan kanwanka. Ka kai ka ja mata kenan. Haba da Allah. Ke tashi ki shiga ciki. Mama ni dai ba ran kyale su. Kaman ya ba za ka kyale su ba. Bari zan je same shi. Dan ba zan kyale shi ba. Kana so wato ku haɗe kenan ka zama su. Hanin da suka taba ta ba zan kyale ba fa. Kaga ka bar wannan magana. Ni zan faɗa da idan su rashin mutunci za su to hukuma ta karfin su. Ai ba ko na bari su ne da ba alai su bari bane. To ba dai na ce ka bari ba. Ka bari mana ka ga yadda zan yi da su. Gaskiya suka taba ta ba. Shikenan je ka kawai je ka. Yaushe za ka girma? Yanzu wannan kayan da ka sa ba na mutanen kirki ba. Inda uwata ta haife ni ban taba tsoron wani ɗa namiji a rayuwa ba. Harkan in cire karfe in ansa, harkan in yi gyam babu wallahi. Yawa da Allah tuga ina yadda wata ke. Ka gane yanzu a kula da ita nan gurin. Idan mugu ya kawo makarin a ciyar da ita. Yanzu zan je in samu mai gidan in gaya masa sakon ya dira. Story and screenplay Abdulrahman Kinai. Producer Bella Officer Amaru. Assistant Director Nuruddin Annabisak. Directed by Mustapha M. Mai Imani. Ya kashe shi. Dan ba mu da ka ne laira sai ka roka an tago danka. Ya kashe shi. Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite bangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al-Izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a kofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Dan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajin ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba kuma ta ce min lallai anan ta sai caja. Gaskiya ne. Ga wannan. Gaskiya wannan ba ita bace. Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki.
kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank. Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba? Kwarai kuwa, muna da charger max, muna da airpiece max, muna da power bank max, sannan muna da charger mota max. Duka nau'ikan charger bangaren iPhone da Android duk muna da su. Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan inda kamfanin Max Accessories ne to ni ma ina so ka haɗa mu. Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a koyi. Ga masu sari a tuntube mu akan shago mai lamba I05 layin Al-Ansar mai karamin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan mu ta Dabo. Max Accessories muna da kaya masu sauki da inganci. Sai Break Success College makaranta ce wanda ina mai farin cikin sanar da ku cewa makarantar Bright Success College wanda take mai farin cikin sanar da al'umma cewa ta buɗe makarantanta a domin inganta ilimin yaranmu domin su taso da karatu mai kyau mai albarka. Makaranta ce wanda yaranka zai taso da tarbiyya ta sanin na gaba da shi. Hakika wannan makaranta ta samu lambar girmamawa ga manya-manya na ƙasar mu Najeriya. Bright Success College wannan makaranta hakika makaranta ne wanda in ka sa yaranka ba za ka yi da na sani ba za ka zo kana kawo tsegume ba domin ko makaranta ne ta tanazi abubuwa, ta tanazi malamai masu inganci, masu hankali, masu karatu, masu kwali mai kyau. Ba wai za ta ɗauko karabutun malami ba ne domin mene ta samu kuɗi da shi. A'a, ita Bright Success ta fita da sauran wasu makarantun. Insha Allah, in ji Bahaushe yake cewa siyan nagari mai da kuɗi. Wato shi ma wannan ka saka yaronka insha Allah za a ga amfanin shi domin kuwa Bright Success College makaranta ce mai kyau. Yaron naka zai fara ne tun daga nursery, primary, secondary. Sannan kuma makarantar ba ta dakata iya nan ba, ta buɗe muku har da islamiyu wanda za ku dinga zuwa Asabar da Lahadi. Makarantar ita ma har ila yau ba ta tsaya nan ba, ta samar da wani ɓangare wanda take koyar da School of Nursing wato karatun likitanci kenan. Ku zo mu haɗu mu je Bright Success College of Health and Technology. Adres ɗin makarantar shine anguwan Karfe ‘yan Nono Market Zaria. Koya kamar haka 08069440162 ko kuma 08133841659. Success College namu ne, taku ce. Oh, yaldo. Ai mai gida da ƙarna shakwalafe ne dodo ta bayan layi yanzu hakan nan ma riƙen na sha. Kai duk ruton ɗin da nake ba su shine za su yi mana haka? Laya Allah mai gida. Ina fa ba da duk wata, wannan watan ma na bada amma shine za su yi mana haka? Layi Allah mai gida da ƙan na sha. Ka bari zan ga mai gidan nasu, ai shi ake ba, na san yaran shi ne kawai za su biyu. Garanti mai gida saboda wallahi Allah sun dame mu a bakin kasuwan nan gaba ɗaya harkan ma muna raba ta ma gaba ɗaya tsin abin nan ɗin mu da ƙyan na sha ba. Dale ne da su kawai, na san yanda zan yi, ni ke da makama ai. Sai mai gida darni mai gida ga kayan na dawo da shi. Ka ije su, ni na san yanda za a yi da su. Oh, yaldo. Zamani. A taimaka sadaka fi sabilillahi. Kawo. A taimaka sadaka fi sabilillahi. A taimaka. Kawo. Madalla. Barka ne. Sadaka ne? Wata yar canji. Yawa. Allah shi kiyaye. Kare na ne? Ka mai ne matsiyaci ka dauki na 20 ka ba? Ainihin ba 1000 sai da 500. Sai da 1000 ko 500. Ainihin ina son a waya. Ku darare mara kunya. Allah sai ya rabta ma sandan nan. Kana ina ne? Naira 20 din kare na ne. Kana ina ne? Allah sai ya rabta ma sandan nan. Kiyaye. Kare na ne? Ka mai ne matsiyaci ka dauki na 20 ka ba? Ainihin ba 1000 sai da 500. Kai ka san kayan da na ba kai mace gudu ka san ba sa da kyau? A ba yasa na je na ta kukawa fa yaron shi fa shiru fa bai dawo ba fa. Gogen da yake ba da ne ba sa da kyau. Ba sa kaiwa su ma shine. Lalle tunani na fa yaron fa ya fa shiga fa hannu ne fa. Ka bari ko shi na ganin ya ganin shi ya kai ne kuma bai san komai a harkan ba. Yaushe duka ya shiga harkan. Iya zai gwada ma wani bude ido, riya fa yake yi.
zai ga bai shi kawai ai shi akan nan gani ke a gane ai ni da shi din gani ke wai ɗaya ne wai duk ran da muka fada fa kan shi fa zai gane fa ba fa yayi na fara goga mai a gane cewa tafiyan ba dai ba an yi ma ɗauka ra'ayi wannan jima haka nan ban jima an kundume shi ba ma amma fa ba mai yi bane fa shi zai gane ka bari kawai ina ta gunshi Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yusuf. Barka da barka. Barka da. Yawa. Ina gida na ji an ce ana nema na to ashe kai ne ma. Wallahi. To me ke tafi da kai? Kasan tun muna makaranta nake da kudirin fitowa ta dan takarar kauyen nan saboda taimaki matasan anguwa matasan gari da al'umma gari. Ai hakan yana da kyau. To amma na ji daɗi gaskiya kusan zan iya cewa tun muna makaranta na san kana da wannan television din na siyasa haka. To amma ganin baka taba zuwa kai mun magana. Allah bai kai ka san hidima da yawa ne to kuma abubuwan samu na sami sai yanzu kuma Allah ya kawo lokaci. Kuma na ji daɗin abin da ka zo ka gaya mun. To amma ita ka san siyasa mataki-mataki ne. Ni ma ina da mai gidana kuma ya kamata ce in je in same shi ne kuma me ke akwai sai mai magana da kai. Allah ina godiya. Yanzu zuwa kamar da shi zamu samu ganin nan asabar zan kira ka a waya sai mu je gun mai gidan nawa kuma me ke akwai sai ajiyan da za a yi. Ba da ma zabe na gode fa a saka da ni. Na gode ya Allah ya kai mu. Na gode. Bai damuwa kwana biyu ban ga dan tsawara ba ban san me yake faruwa ba. A gida na so in gaya ma me yake faruwa. Maganar ce za ta kai ta dawo. Dan tsawara dai ya shiga rami. Me kake gaya mun? Kai uban waya na ka gaya mun tintini. Babban yaro kan wannan ya shiga tarko ba za ka gaya mun ba. Wannan ne irin almabazzarancin gajanci ne kake yi. Gida irin wannan fashin naka ne hisa ban gaya ma tun da farko ba. Ka shiga taitayinka. Wannan yare yana da matukan muhimmanci kai ma ba zan zuwa ce ka fada komaran wasu ba. Kokari na in fitar da ku a kowane irin komada kuke amma ya shiga wani komada ka kasa gaya mun tun wuri. Ce haka mai gida in Allah da hakan ba za ta sake faruwa ba. Wannan na farko kai in ƙara jin irin wannan. Dole da kai za a je a nemo shi. Wai magarin ya haka ta faru. Wancan ɗawaran makil kayan da ya bamu da kwai fasa gulba a kayan. Yanzu ji yanda muke da shi zai mun haka. Garanti kayan da ya bamu duk fasa gulgo ne rabi da kwatansu ma gaba ɗaya ma. Kai jarfa. Zan same shi. Dar mai gida ya kamata. Aidi sadaka sadaka. Sadaka sadaka. Sadaka sadaka fi sabilillahi. Sadaka sadaka. Yawwa. To yaro Allah ya karba. Allah ya biya bukata. Yawwa to ni dai wannan kudin zan sa ta a june kan wannan mugun dai ya zo ya hana ni an san wannan kudin. Shi ban taba ganin mutum irin shi ba, fuska kamar an goya kare ya waigo, ban taba ganin irin shi ba, wallahi ban taba ganin irin shi ba. A ce a baka kuɗi a ce ka ansa wai ka ƙi ansa wai sai dubu jibe shi kaman tsula kaman kai wallahi a ƙiba ma na fi shi. Wai amma gashi nan komi baya ci wai amma yana da tirela sun kai 70. Ga dai mutumin nan ya ƙariso. Yawa. Oga? Ka ƙariso? Madalla. Yawa oga. Da fatan wai aka yi maka riga da zuwa ne. To ba dole in riga ka zuwa ba ina neman abin da zan. Na san ka dan zalama ne ba dai an kawo biyar goma ka karba ba ko? To ko na an sato oga ina ruwan ka oga. Ka an sake cewa ko mene? A na ce na an sa me zan yi da shi oga. To na dauka ka karba ne. Oga. Na dauka ka karba ne yanzu na ga yadda su. To yawwa masha Allah. Yawwa. To ba damuwa. Ai oga. Ai ka san darajar sana'an ka ko ba ka ba. Amma ka bari ana rena ma sana'a kuma kai ma kana ba da karfin gwiwa. Ana ƙara abin nan. Ɗazun dama wani mutumin ka ya zo neman ka. Ɗazu?
ya zo neman ka, ina ganin kaman da kuɗi ne a cikin akwati haka. Ya zo neman ka a nan gudanar. A kyale shi wanda dan wahalan. A kyale shi dan wahalan. To shi ma 5 goma yake baka? Mugun attajiri ne amma mugu ne dan gura uba. La haulu wala quwwata illa. Bai taba daukan sadaka ba kawai sai dai bare baka wai sai ce wai ya magana sai fake da wai sadaka ba cewa. Ai baka sani ba. Wai ba ta ba ta kadan. Ai baka sani ba nake gaya ma. Na ya zo nan sai na ga ya yadda naira 200. To ni kuma garan dauka wai ina shali zai ba. Wai ashe ya ce ai 200 ma ba za mu karbe ta ba. Ya ce wai baka sharadin na faɗa maka bane. In ba 200 ba 1000. To zamu da wani 200. To wallahi oga baka isa ba. Ai mun fa karfin 200. Wallahi oga baka isa ba. Wai ina ce da ina da tankai hankali ashe kuma wallahi oga ashe dai kana nan oga nawa aka baka kafin fito tsaya ka ji oga ana bani nawa aka baka kafin fito naira 10 na ansa yau ina ganin kaman kai hankali wallahi naira 10 na ansa yau kuma wallahi oga dole in maganin oga dan Allah ka oga dan Allah ka oga Allah sai maganin oga dan Allah ka yakuri oga nan oga kana ina ga nan oga dan Allah ka yakuri oga a dole ma oga oga mara kunya nan oga kana ina ga nan oga dan Allah ka yakuri oga a dole ma oga mara kunya nan oga kana ina ga nan oga dan Allah ka yakuri oga a dole ma oga Kai Michael, toya ni za ka ba mu jagwadon kaya? Kai dama baka san yadda harkan yake ba ne ba. Gidan 8 ce kyau, taran da ka bani masu kyau, amma da muka zo 30 din yake kyau. Kai dama ka shigo ne baka san yadda lissafin yake ba. Amma haka muka yi da kai? Kai jariri ne ma harkan ashe. Kan bara ubanca, idan ba sai na ɗau fansa a harkan nan ba, ubangijin kura ya tarwatsa ni. Kan bara uba. Kai gari ko me za ka je jin za ka yi ka je ka ina nan kana ma da tunanin da wallahi sai na haɗa ma masifan da in ka tsallake lazzata ci ni kan babbara uban kai da ni ne ma za a yaka jabbara uba ya zai wucewa da sanin ka kwana tuntuni na riga na ma nisa wallahi ko tsallake 8-3-3 nan na fika ka sani ko a harkan ma kai yaro ne yaushe ka fara ta wani irin fitina ne da zarfa ba mu gani ba dallace can ka ba mu guri karamin yanya kan wannan abin zan ɗau mataki sai hankalinka ya tashi fa kowane lissafi naka sai na dagula idan ba sai na tagula ba Allah ya raba ni 8 kai dai ka sani na riga na wuce sanin ga tuntuni kuma ala kawai lalle makin bai san waye tuba ba kai jabbara ubancin kai to wai aikin ma yanzu za a fara ta